Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwana masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci. Ya aiki, ya harkoki, ya hakuri da mu. To alhamdulillah, insha Allah yanzu za mu shiga babin farallan wanka. In Allah ya da mun ji babin farallan taimama, mun ji babin sunnonin taimama, to yanzu kuma za mu shiga babin farallan wanka. In Allah ya yarda cikin yardarsa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. Babun fi fara'idil gusuli, wannan babi ne a cikin babun farallan wanka. Babun fi fara'idil gusuli, wannan babi ne na farallan wanka. Wa amma fara'idil gusuli, amma farallan wanka fakamsatun guda biyar ne. Fakamsatun guda biyar ne a rike da Allah yan uwana. Awwaluha na farko an-niyatu, yin niyya. Ita niyya ma kanta farilla ce. An-niyatu inda ibtida'il gusli, yin niyya yayin fara wanka. An-niyatu inda ibtida'il gusli, yin niyya yayin fara wanka. Fardun farilla ne. Fardun farilla ne. Wa ta'mimul jasadi bil ma'i, da gama jiki da ruwa fardun farilla ne. Wa ta'mimul jasadi bil ma'i, da gama jiki da ruwa fardun farilla ne. Wal ma'u dahiru, da samun ruwa mai tsarki fardun farilla ne. Insha Allah za mu dakata a nan, za mu dawo saboda kar mu cika. Babun fi fara'idil gusli, wannan babi ne na farallan wanka. Wa amma fara'idil gusli, amma farallan wanka fakamsatun guda biyar ne. Awwaluha na farko an-niyatu, yin niyya inda ibtida'il gusli, yayin fara wanka fardun farilla ne. Wa ta'mimul jasadi bil ma'i, da game jiki da ruwa fardun farilla ne. Wal ma'u dahiru, da samun ruwa mai tsarki fardun farilla ne. Da abin da aka ce farilla yana nufin dole, lalle kam a ringa bambance su. Fardun farilla, farilla dole, sunnatin sunna lada, abin da ake so, lalle kam shine bambancin su. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.